a halin yanzu farran yan sandan Lagos ya baci wanda har ya jawo sanadiyar suka fasa taron da aka yi a Lekki Toll Gate. Godan da wasan meke faruwa ba a jiya karfe 8 na dare kusan daidai an kammala binciken gawar Mobat mana autopsy wanda gashi nan cikin shafin yan sandan Najeriya na Twitter sun rubuta cewa an kammala wanda sakamako kadai ake jira wanda da zarar ya fito kuma za su sanar da mutane. Daidai wannan lokacin ne tab aka yi dandazon taron kunna candle light na Mobat wanda kuma an ce al'ada ne wannan a tattare da su wanda manyan mawakan Najeriya sun je irin su Davido Zlatan da dai sauransu. Sanadiyar wannan taro ne da aka gabatar ana ta hayya hayya a Lekki Toll Gate. Sanadiyar wannan ne yan sandan Lagos suka fito suna ba dandazon mutanen haƙuri da su koma gida saboda kada a kirkiro wata matsala kamar yadda za ku ji a wannan bidiyon. Bayan wannan jim kaɗan kenan da su dandazon suka ki barin wurin wannan dalilin yasa aka samu odar harba tear gas a gurin wanda cikin wannan bidiyon na sama na za ku ga gashi nan mutane suna da gudu barin dan samu kawar makuci. An kace kobo ko kowa ya dare an baje daga gurin wanda a cewar waɗanda suka je gurin nan suma wasu sun ji raunuka wasu kuma sun suma. Bari ku ji kaɗan daga cikin muryoyinsu. We have about 4-5 police around us. We have a lot of police there. So where the tear gas came from, we did not see. We just get. Shi ma wannan da kuka ga an goya shi ana ta gudu da shi, shi ma rauni ya ji a wurin. Sakamakon gudu ne ko me dai Allah masani. To bayan wannan abin ya afku ne kuma cikin daren sai suka rika yaɗa rumors din cewar yan sandan Lagos ba su yi musu daidai ba. Wanda wasu daga cikin mahalarta wannan guri sun fito sun ce su fa ba zanga-zanga suke yi ba, su sun fito ne saboda kunna candle light na Mobat. Kafin a waye gari kuma social media sai ta ɗauka ai an mutu rashin adalci. Biyo bayan haka ne yau da safen nan shafin yan sandan Najeriya na Lagos suka fito suka faɗi wannan magana. Sakan 57 da faɗin wannan magana a shafinsu na Twitter ne ma na samu wannan labari. Crowd dispersal at Lekki Toll Gate. The Lagos State Police Command is fully aware of the false narratives making sound in relation to the dispersal crowds in Lekki Toll Gate. Yesterday, September 21, 2023, sakon yana nufin yan sandan jihar Lagos suna sane da karerayen da ake ta yada na muryoyi tattare da wannan dandazon mutane na hayya hayya da aka fasa a Lekki Toll Gate. Saboda haka in kunne ya ji jiki ya tsira. Ta bangaren yan sanda sun yi haka ne don samar da zaman lafiya domin kada a kirkiro wata rigimar. Kuma wanda haƙƙinsu ne yin haka. Amma duk da haka kuke ganin cewa ɗan sanda ba su yi muku daidai ba, ku ne akan daidai masu tara dandazon mutane ana ta wannan hayya hayya haka. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. Allah knows the best. Don nan nake cewa Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina.